Ni daga kuɗin nan na kawo su naira miliyan 5 cas. Sai ki ci gaba da taya mahaifiyar ki kishi. Iza ba ta sanya biye. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya, ko kuma ce muku Hajiya Sara a cikin fim ɗinmu mai dogon zango Izzar So. Akwai wani studio ana kiran shi Bila Studio akan layin gidanmu yake. Tun ranar Juma'a sai na yi hutu. In dai Juma'a ce sai na yi hutu. Wata rana kawai sai na zo na yi wani kwalliya, sai na zo gurin mai hoton. Sai ki ce kai masha Allah wannan kwalliya ta ki saka ci wata zinariya. Sai suka wannan magana to akwai wani mawaƙi ana kiran shi Ɗanladi Kima. Sai ka ce akwai Ɗanladi Kima ko ya wata sabuwar waƙar sa ana kiran waƙar zinariya. Da ma za a iyale ki da sai ki hawa wannan waƙa. Na ce wallahi ba za a iyale na ba. Da kusan komai na Allah ne. To daga baya dai na zo na gama secondary school ɗina ana fara koyon ɗinki. Ina da so in ci gaba da makaranta na sai result ina bai kyau ba. Daga baya ka san idan Allah ya ci ga hanyar cin abincinka ba kai saka hana ba. To sai na rasa ya zan yi bulwa mahaifina. So da mahaifina na fi son shi sosai amma kuma mutum da yake min kwarjini sosai. Da rasa ya zan yi ko sai na samu wani malamin mu. Sai yake kora mishi ta kaji malam abin da yake nake so kaza da kaza sai ce ai dukkan wani abu da za ka yi inda aka tsarkake zuciyarka kuma ka rike abin tsakaninka da Allah za ka iya. Sai muka je aka yi maganganu sai Allah ya sa na yi sa'a kuwa sai aka iyale ni. Safara. Ai da wani wacce mawaƙin ba, shi mawaƙin daban, shi dama ɗora ne zai yi. Shi ne waƙan Ɗanladi Kima, ai an yi waƙan. To ai ba mawaƙiya ba ce ba. To amshin waƙan shi ne zinariya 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 ce. Shi ne kawai amshin waƙan. Saboda hanzari da walwala a fuskar umi. Zuwa ka babba in ya ba mu da ni da kai in bincike mu. Izzar So shi na fi so. Fim ne wanda ya tafi da zamani da al'adu da kuma yanayin rayuwa da ake ciki a yanzu. Shi yasa sai na fi son shi. MD ya isa haka. Ai yanzu ba wannan matsalan bace a gaban mu. To amma dai ranke da in dai tafiya akwai irin su zubirkin ta ba zai taɓa yin kyau. To yanzu me kake so a yi? A cire shi. Wannan shi ne doka. Hore shi kenan? Ba ma buƙatar jin hakan daga gare ka. Don kuskure ya yi kuskure. Amma a yanzu mu mai da hankalinmu ta yaya za mu magance wannan tashin hankalin da ya tunkaro mu. Masu ofis sun ajiye ayyukansu. Wannan fa shine babban matsalar mu. Babu. Da gaskiya wurin kashe kuɗi na farko iyaye na ne. Na biyu kuma ba na wasa da kwalliya. Siya sutura ko nawa ce da babba da karama zan iya siya. In dai ina da rufin asirin da zan iya siya. Zan siya kuma zan sa shi a jikina. Gaskiya a Najeriya ina jin garin da na je da ban je ba ɗaya ne. Amma kuma wata ƙasar na je Kamaru, na je Nijar ba ma adadi. Akwai su dai kala-kala da gaskiya har Ghana ma na je. Ban taɓa yin aure ba. Yamana. Taliya. Na fi son ash color. Zan aure shi mana.
idan ya haɗa da abubuwan da nake so, yana sallah yana ibada kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mutum ne mai kaunata da kuma tausayina, me za a na auren sa a guje ma? Ni Fati. Lala. Gaskiya ne. Babban burina shine na mallaki gida ta wata kaina, na sa iyayena a ciki, a ci wannan halak ina ne malak ina ne, na sa iyayena a ciki shine babban burina. Na biyu kuma mota, ina bala'in son wannan mota Blaster, insha Allah shine burina na biyu. Gaskiya wanda ban taɓa aiki da su ba ai suna ma da yawa. Gaskiya ban taɓa aiki da Adam A Zango ba, sai su ɗaya kuma aikin ma irin bai shafe ni ba haka, amma gaskiya ina son gana aiki da shi, ina da wannan burin a cikin zuciyata insha Allah. Ina fashion designer, ina ɗinka ijabai, mayafai, ina haɗa kayan aure har laifi ina haɗawa. Irin kayan dina haka na amarya haka akan kira da garuruwa kala-kala, su gaya min kalan materials da suke so kuma in haɗa musu kuma sa ɗinka musu. Ya ishe ka Umar Hashim. Na daɗe ina jin wannan wa'azi naka da ya tsaya iya baki bai kai zuci ba. Tunda ka kasa ɗaukan mataki a kansa, to ni zan yanke masa hukunci da kaina.